masoyiya ta ki shiga zuciya da ke nake son kare rayuwa yake ka zama haske na idaniya idan kina nan zan fita damuwa. Zuciyata babu kamar yake dukan ciki na ke kika mallake ko na ga mata masu kala da ke wajen diri tsari ba su kai yake kin shiga raina yau kin shan take ina ta murna na yi gamo da ke da ki fara mai hasken ido kike in kin yi wanka kamar zinariya. Ka zama haske na idaniya idan kana nan zan fita damuwa. ki zo mu jera tare masoyiya tafiya a hankali kamar wahainiya mu hau kan titi mu yi tafiya mu sa makiya hadisi dariya. To gani nan na taho ba jinkiri na san tafiya da kai ba garare na mallaka maka kai na dangare gani ka kai ne mu zagaya duniya. Masoyiya ta ki shiga zuciya da ke nake son kare rayuwa yake ka zama haske na idaniya idan kina nan zan fita damuwa. Masoyina ka shiga zuciya da kai nake son kare rayuwa yake ka zama haske na idaniya idan kina nan zan fita damuwa. Idan kina nan zan fita damuwa.